namiji yana bayar da gwaggwabar gudunmawa domin samun haihuwa, musamman ma idan aka yi la'akari da cewa shi ne ke ɗauke da irin da ake shukawa domin ya zama jariri, wato 'ya'yan rairai da ke cikin mani waɗanda su ne suke zama ɗa. Tare da cewa gudunmawar da namiji yake bayarwa yana bayar da ita ne a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci wanda bai huce 'yan mintuna ba. Kayan aikin da namiji yake amfani da su wajen bayar da wannan gudunmawa kuwa su ne waɗannan fannonin halitta da muka yi bayani a kansu, wanda Allah maɗaukakin sarki ya sanya masa domin samun haihuwa. Saboda haka wajibi ne kayan aikin nan su kasance cikakku, kamilallu, lafiyayyu, ingantattu. Samun matsala a cikin waɗannan kayan aiki ko wata illa ko wata nakasa zai iya jawo rashin haihuwa. Misali kaɗan akan haka shine mutuwar gaba. Mutuwar gaba za ta iya jawo rashin bayar da gudunmawarsa, domin shi namiji ba shi da wata hanya da zai shuka wancan iri nasa a cikin mahaifar mace sai ta hanyar jima'i. Shi kuma jima'i ba zai taɓa yiwuwa ba sai gaba yana da rai. Yayin da gaban mutum ya mutu ba zai iya jima'i ba. In ba a samu damar jima'i ba za a iya wannan shukar ba. Kaga kenan ta dalilin mutuwar gaba za a iya rasa haihuwa. Ko kuma matsalar nan da ake kira gwiliduwa, wato kankancewar 'ya'yan maraina ko makalewarsu. Kankancewar 'ya'yan maraina ko makalewarsu shi ma zai iya jawo rashin haihuwa, don zai iya jawowa a samu kamfar mani, wato rashin ruwan mani wanda ke dauke da 'ya'yan rairai din da su ake shukawa domin zama jariri wanda za a haifa. Haka kankancewar 'ya'yan maraina zai iya jawo kankantar mazakuta da rashin karfinta, wanda shi ma zai iya zama matsala kamar yadda muka yi bayani a baya. Tare da cewa kankantar mazakuta ba tare da samun matsala a cikin 'ya'yan maraina ba baya hana haihuwa, sai dai galibi kankantar 'ya'yan maraina suna jawo kankantar mazakuta tare da samun matsala a cikin wato shi ruwan mani din. Da haka galibi wannan matsala ita ma tana iya zama sanadiyar rashin haihuwa. Sannan akwai matsala a tukar mulmulkyal ko shi kansa mulmulkyal din, ko kuma jijiyar nan da ta taso daga 'ya'yan maraina ta biyo ta cikin burustuta ta wuce zuwa gunduduwa, wato mai jawo mani zuwa waje daga maraina. Ana iya samun matsala ta toshewarsu ko batsewarsu ko yankewarsu ko kuma kamuwarsu da wasu ƙwayoyin cuta. Ita ma wannan matsala ce mai kawo rashin haihuwa. Mun sauraro kaɗan kenan daga cikin irin matsalolin da ka iya faruwa su hana namiji bayar da tasa gudunmawar game da samun haihuwa. Za mu ƙara bayani a kansu kaɗan nan gaba insha Allah. Ita ma mace tana bayar da gwagwabar gudunmawa domin samun haihuwa, musamman ma idan muka yi la'akari da cewa ita ce mai muhallin da za a shuka irin da zai zama jaririn da za a haifa.